jibi yaya bai zo gidan nan ba. Idan sai na mutu an zai zo. Umma ki daina kuma insha Allah ba za ki mutu ba za ki samu lafiya ki. Mu yara ne. Ai umma ba yanzu za ki mutu ba. Mu yara ne mutuwa ai ya zama wajibi. Ko da ciwo ko babu ciwo. Aisha. Na'am. Ki je ki kirawo min Umma ne mata duba ko karshe ne. To umma ki daina faɗa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya? Umma. Ta ba mana gawa mahaifiya tun da Umma lafiya? ai da mun ba san ta kake ba sai ta ga za ka zo kanta. Umma lafiya? So mun ta ba mana mahaifiya. Kar ka kare ta ba mana mahaifiya hankalinka ya kwanta. Hankalinka ya kwanta ka tafi ka ba mu guri. Mara imani. Umma ki tashi. Umma ki tashi umma. Ka fita ka ba mu guri. Wallahi ba ma bukatar ganin ka a cikin gidan nan ba ma bukatar ganin ka in ka tafi kar ka ƙara dawowa cikin. Mahaifiya kin bani komai a rayuwa ba zan ya da ke ba a rayuwa ta ki faɗi tashi farin ciki na ke ce silarci na yi miki so wanda ba irin shi mahaifiya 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 ba zan bari ki ba damuwa ta ba ki sarita kin kula min da tarbiyyata farin ciki ki da je makaranta Allah ya ba abin da zan faranta miki a nan gaba wallah tana ta zuwa yodana makiya laifukana shidan ne ya sanya ni rana Shewa. Ina sama wani. Wallahi ya san da kuma kota ne. Ya hana ki zuwa. Ya yi fitan da suka yi shi ne sa ni kuma ina aikace su. Lafiya ko ya? Zan yi maganar ƙungiyar. Na fita. Kuma aikin ma da zan samu. Kuma ina ya fi siya kansu. Da abin da zai so ku koya. Hajara. Ina Zulai. Ta tafi makaranta. Sai Aisha ke. Na so rayuwa a ce ta gani Hajara. Na so rayuwa a ce ta gani amma ba na tunanin rayuwar nan za ta bani in ci gaba da rayuwa. Allah. Rayuwa Allah. Wannan magana wace irin magana ce kake wannan? Ka daina irin wannan magana sai ka ɗaga mana hankali ka ta wanda hankali. Ai cuta ba mutuwa ba ce. Shin magana ai ba daɗin ji. Aikin sau kuma akwai yanayi, kuma akwai mukaddari, akwai majaza. Abin da nake so in yi zan ba miki wata wasiya Hajara. Wasiya ko malam? Kuna kokari akan ƴaƴan nan amma ga Aisha nan ga Zulai. Ina son dan Allah ki kara kokari akan kokarin da kike. Kana fatan da gaba Allah ki kara gadi a kokarin da kike yi. Ki lura da yaran nan. La ilaha illallah. Abba. kai yaron nan. Na jiyo kamar sallama ake tafi ka je. Wanda koma maganin ka ne. Hajara ki lura da yaran nan amana na bai.
Wannan kalmomin suna da kan mun zuciya. Allah zai kare ka baka za ku ci. Ba shi da lafiya. Ani ba wannan ne Haba Alhaji ka duba halin da kuma muke ciki da bawan Allah yana kwance rai ko kai mutu ko kai a ce ka zo kuma ka ce magana gida ba duba shi ka zo yi ba. Ke fa kika gaya min in yi haƙuri wancan lokacin da na kuma yanzu ki ƙara ce min na yi haƙuri? Ai wancan satin da ka zo yana halin lafiya yanzu kuma ba ka ganin halin da yake ciki magana yake kamar mai barin wasiya. Ba za ka kauta mana a halin da yake ciki ba. To ni na ɗora masa? Jama'a mara asibiti kai haƙuri. Sai kun fahimci zan zo sai a kwantar da shi a hajiya. Wallahi ku yaran ya nake duba nake tausaya muku. Amma wallahi tallahi wancan satin da na zo da tuni na sa an zo an watsar da kayan ku wallahi. Hajiya bari in gaya ni. Sati biyu na baku. To in ka ba mu sati biyu mara lafiyar nan ita za mu yi da shi titi. To hajiya ni na ɗora masa ciwo. Ba kai ka ɗora masa bane dan Allah. Ni na ɗora mar. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni na ɗora mar. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Hajiya da ke nake magana kin fahimci abin da nake nufi. Abun bashi ne lalle dole akan mu za mu biya ya wajen akan mu za mu biya. Ya amina wannan mara lafiya. Dan Allah karba mana asiri Alhaji. Wayyo Allah da ya fahimci zan zo sai kwanta ci mai da lafiya. Mahaifiya kin bani komai a rayuwa ba zan ya da ke ba a rayuwa ta ke. Ina da sauki. Ya cikin gashi ya yi dan Allah ki gaya musu siya. Sai ka fita. Ina lillahi. Yanzu ya bari. Addu'a kawai za mu saba. Sana ki shiga ki ɗauko mana jita da ruwa da fulofin sai na tafi da kansu. Ya ba zan bari ki ba damuwa ta ba ki sarka kin kula min da tarbiyyata farin ciki ki da je makaranta Allah ya ba abin da zan mai da muka haɗu da ku a baya kai mun bayani halin da kuke ciki kuna neman taimako to wannan shine gidan mai gidana Mun gode. yau Allah ya ga ba wata matsala Allah jikan ma'aikata. za ku ci gaba da zama a nan har kafin ina jin ba zai ci gaba da aiki da wannan lokacin ba za ku iya daɗe a cikin sa yau insha Allah in ya so kafin dai ya dawo ya ci gaba da aiki daga ba Allah ya sa kwa sami wani kwa kama ko da haya ne. Mun gode. Yau insha Allah ba wata matsala wallahi. Ba wata matsala. Ai duk abin taimako da mu ai kamata a ce. Yawwa ai taimako ne. Insha Allah wannan. Mun gode. Ka gaida gida. Mama? Koyo Allah kalli. Yanzu so gobe sai mu san Sai ka samu mana buguna sai mu din shi fuda. Akwai wani tabarma ta mu guda daya. Kai sai ka riga kwana akai ko kuma Na mama killa akwai tabarma. Mama wallahi jira a cikin can. ko kun ga kan wannan. Ba kai, ba kango ba. Ya ba zan bari ki ba damuwa ta ba ki sarka kin kula min da tarbiyyata. Aisha ku yi kika wankin kanan ku haɗu ku biyu ku yi wankin ko? Ko ba magana nake miki bane ne? Mama yi fa nake yi. Har rana ya kusancin miki a kuma amma kina zaune. Mama Umar Lami fa ta ce a je a anshi wanki. To ke za ki je ki anso tunda wannan yanzu da an so wankin ke za ki tafi ki karɓo. Mama ni kuma. To ku ba ku haɗa ku biyu alaikum assalam. Har na ka dawo? Kuma wallahi duniyar nan tana bani mamaki. Da aka yi me? Wala umma wai a ce garin gungunin garin kwaki wani naira 20. Kuma ai fatan mu Allah ya bada abin da za a siya.
ko idan da abin da za a so ai ba za a ga tsarin sa. Allah ya kore abin da za a so. Wallahi kin gashi ne da kyar na samu na so gunguni. Na sukarin to. Wallahi umma abin ne ke ma kin san dai an goye da suke. Wallahi kuɗin ne babu su idan a sa ruwa mai yawa sai a bada gishiri mai sha haka sai ya zuba ruwa kawai sai ya yi sha haka. In za ki sha haka sai ki zuba da shi. Allah ne ya sa mu dace. Mama, Umar Larai ta ce aika a shi wanki. To, yawa. Ki gama ki dake amfani. Amma da ke za ki je. A ita za ta je ni ba na san. kuma ni ba na farin ciki ki da je makaranta Allah ya ba abin da zan faranta miki a nan gaba wallah tana ta zuwa idona makiya laifukana shidan ne ya sanya ni rana astagfirullah wa atubu ilayka ya Allah na tuba ba zan kuma ba don magana sun ce shi ma magana ce. Wani sun daina share da Allah ya da sauran ba. Inda ba na sa a cikin ajiyu ne. Ko bayan bare na. A dan su ma su yi masu. kuma ina mai murna da irin haɗin kan da kuke bani na kula da irin ayyukan da kuke gudanarwa a wannan kamfani nawa mai suna Dausayi Trade saboda kula da kuke yi da wannan kamfani nawa da kuma inda kuke kula da tsafta da gyara shi kuma duniya take yabawa kuma duk ƙasar nan tamu suke yaba da wannan gidan kuni namu na Dausayi Trade. Kai! Ka kula da aikin ka gane ko idan ba kula da aikin ka ba zan kore ka nan. Kula da aikin ka nutsu ba ma son ku kawo min cikas a cikin ma'aikata. Ina son ga cewa kuna tsaftace min plate, kuna gyara min plate yana yi kyau kamar yadda ya zama kyau jama'a su yi ba. Duk ɗin nan gaba ɗaya na ƙasar ba inda plate ɗin na baya zuwa. Har ma orders ake da shi a ƙasashen nan. Dausayi Trade ya yi suna a duniya. Kuma duk shugabanni da gwamnoni da ministoci da 'yan majalisa Senate
da 'yan majalisar tarayya suna amfani da wannan gidan burodi na kamfanin Grape. Dausayi Grape kuma kudace ne. Saboda haka duk wanda ya zama tutun da ya yi abin da ba daidai ba zai fita, wanda zai kawo cikin da haka kasuwanci na zai fita. Ta irin wahalar da na sha ba, na kammala wannan abu. Saboda haka ina mai yaba kuma wanda ya zama tutun da kawo cikin kokarin su ya kan kai a ci gaba da aiki. Manaja, wannan kudin miliyan 50 din nan a shigar da ita. Zan je kasuwa kafin a yi da wannan fulawa sai na dawo. Madalla. Kai, kana zuwa makaranta ko da ya fara ko? Kana zuwa? Ka ringa zuwa makaranta. Ko ma kuna zuwa ko? Yau madalla. Kwatin kuma ka kawo na ɗauka na yi ruwa na san shi a yi wace nake na rinka danka amma ina shi wahalar ciki na ai shi yasa na kici a ko duk wanda yunwa Allah ya sa da daren ku bibe dai mama ke ma har da kiya ta komai abin da aka samu ai kullun ni hakura fa ne da kudi na sa gishiri na ji hakura ne na ci da gishiri na ji da ai ni dai bana yawon kwalama yawwa kin ma tuna mu dan Allah ki je gidan Alhaji Tabi in kika je ba wani abu zaki yi musu ba cewa zaki ina yini ina gajiya idan kuka gaisa dan abincin da yara suka rage aka tawo miki mu zo mu ci ko daga zuwa gaisuwa sun bar kawai a tsaya kawai kin je kin gaida mutum kawai a dan tattaro miki dan abinci muka samu muka ci bai ke mamu kullum ba ta zuwa mamu kullum ba ta zuwa sai dai kullum a dinga kin fita nutsuwa da hankali yasa kuma kina ganin matan shi Hajiya Larin nan kallon banza fa take ma mu babu ruwanki da kallon banzanta babu ruwanki da kallon banzanta in ne ta bamu ba shi kenan ba ta kike ba ni abinci ko da kan mana ba ko bara kike kai ba ni kuma kullun sai ta ce ka ta gudawa ba ku jituwa ne kullum Allah ya kiyaye sai ka ce ba gida ɗaya ya mun gidan nan an je ina ganin da ruwa yana take mutane mama ai da ba ki gani to a dabaran ta zaki je ina yinin ku ina gajiya lafiya shi sai ki ga sauran abinci da aka rage ko ga ragowar abin da suka rage sai ka ko mana Baba iyaye na wallahi ba su da kai. Ni ma ba ni da ƙarfin haka nan na fito ina kwakula ina nema da shar. Mahaifi na ya riga ya rasu. Ma Allah wai yau wata take da ruwa ta da haka nake ina nema da ina kwakula Allah ya ba mu Allah ci gaba. Sannan ga mahaifiyata ita kanta ba ta da sana'a. Sai mu farka daga barci don gujewa kunci tarbiya ta yi karanci gun matasa ba wai ba shaye-shaye suke oba su manta cewa a gaba su za a kira da babban zancen gaban ƙarya ba jahilci ya yi katutu wasu su ba su karatu balle a kai ga rubutu hakan gabai daɗi ba jagaliya ta dawo abin yanayi mun ciwo su ɗauka har daga wasu wakan su rauni babba na siyasa da makami zai faɗa da musulmi namiji da suna lami da barbatai ma kyauwa. alaikum salam.
Wa sannu ko? Yawa sannu ku. Ya aikin? Alhamdulillah. Ya jama'a. Da Allah tambaya nake yi. Nan ne gidan biredin Alhaji Aju? Kai nan. To wajen sanarwa shi nake nema Allah sa dai yana nan. Wallahi ba nan ya fita. Allah daga nesa nake a taimaka mai idan yana nan a yi masa magana. Da wallahi ba nan da yana nan zan gaya miki wallahi ya fita. Allah ba kai wahala in sha bakan na zo nan. To sai ki koma idan an jima ko da safe yake dawo zaki same shi amma ya fita gaskiya bai dawo kuma gaskiya baya dawo da wuri. Kenan sai gobe. Shikenan Allah. Ko wannan dawo. Allah Baya ko gidansa? ga tunda nace miki baya nan da yana nan ai ba zan ce baya nan ba. Baya nan ne ki hakuri ma. Da zan faranta miki